Ku danna subscribe domin ganin shirye-shiryen Sizamani. Model school, sannan na yi secondary school ina a GSS Ajingi da ke Ajingi local government, sannan yanzu haka ina ci gaba da karatu a FCC Kano. So abin da ya ja hankali na fara yin wasan kwaikwayo shine saboda ina ganin abubuwa kala-kala da ake yi wa mahaifina, kamar misali addu'a ma. Rana ba za ta fito ta faɗi ba tare da an mata addu'a ba a kodayaushe, da kuma fatan alkhairi. Ka ji ana ubangiji Allah ya ji kan wani, ko guri na je aka nuna ni, to wannan abu shine ya ja hankali na ga wannan, na ga aiki sana'a ce mai kyau. Har mahaifina ake masa addu'a shine ya ja hankali na har na fara wasan kwaikwayo. Ƴaƴan mahaifina mu 19 ne, kuma ni ne na 5 a ciki. Muna da maza 10 mata 9. Abin da yasa na zaɓi fannin barkwanci saboda na ga yanzu yanayin damuwa ta yi wa mutane yawa a cikin zukatansu, musamman ma shi mahaifina lokacin da yana raye. Shi ma fannin da yake ciki kenan, saboda ko masu hawan jini shi suke kallo, saboda yayi damuwa da kuma kore duk wani takaici ko kunci da yake cikin zukatan mutane. Saboda shi kansa ma ka sa mata kyamara ana acting da shi, kyamarar ma dariya yake bata, barantana kuma ya adam. Shi yasa ni ma na zaɓi wannan yanayin saboda in ga nishaɗin da al'umma. Sannan ina so in gaya muku wannan wanda suka yi wannan rashi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi.